Doctor, me yake damun shi? Na duba shi babu wani abin da yake damun shi. Ta yaya zaka ce babu abin da ke damun shi? Kana ganin asumu fa muka shigo da shi asibitin nan, doctor. A'a, na yi gwaje-gwaje na babu wani abin da yake damun shi, yanzu haka ma bacci yake. Za mu iya ganin shi? Za ku iya ganin shi, yanzu haka idan ya farka ma zan sallame shi. Okay, thank you, doctor. Alright, to babu matsala. Sai an jima. Assalamu alaikum. Wai me faru ne? Ai kai za mu tambaya me faru daga cewa bari ka je kasa ka siyo kaci kuma sai muka zo muka tarar da kai a sume? Ai wallahi ni kawai sauka ƙasa fa ne na ganna a nan wajen. Ni ka san abin da yake ban mamaki ne? Doctor fa ya duba shi ya ce fa everything is okay. To ai gaskiyan shi ne ni ban jin wani abu lafiya kalau nake. Iko Allah. Mr. Kebzee, da Allah je an so mana takardar sallama. Okay to, shikenan. Sannu? Wani sannu lafiya na kalau fa ni. Aljani yakan iya zuwa har cikin gidanka da kafarsa ko ya zo a sura na wani dabba. Wannan dabbobin musamman maciji, musamman karnuka, musamman kuma bakaken sifofi aljanu yana iya shiga ya yi tashakkuli ya zama sura bakin wani sura zai iya zuwa maka. Wannan waje na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu bayani shine bayan gida. Feezy. Menene? Fadin addu'an nan bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal Ba khaba'ith. Bayan gida waje ne da ba a yawan zikiri. There must be something wrong somewhere. Sukan bi mutum ne wanda yawan zikirinsa ya takaita kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani. Allah yana ce mana wa man ya'shu. Hello Eddie. How far now? Ya ake ciki ne? Da Allah zo mu je karka ni mana. Wallahi office ne suka aike ni zan je in wani documentary video haka. Yanzu ne. Alright, to no wala. Ina jiran ka. Alright. Ya wai documentary video ne za ka yi? Baba wallahi wani documentary video ne haka fa na ribas ɗin Kaduna daga office suka tura ni. Kuma aikin akwai gajiyarwa wallahi ni amma yin kaya sai. Kawai kuma dai me dai Majidi ma kanta. Ko dai zaka wani hawa. To yanzu ya zai. Ba
Baba bayan da za a yi fa kawai zan fara aikin nan ne ba time wallahi gaskiya ba time. Let's do this now. Edi, ya rike min jakan ina zuwa da Allah. Kash. Baba kin na akwai wahala wallahi. Ya za ya. Shot din nan sai isa kawai mu ce. Mu je kawai. Na sa system ɗin a cikin jaka. Okay. Amma Feezy, ka tabbata babu abin da yake namun ka? Na gaya maka idan akwai wani abu zan gaya muku. Ni I am fine wallahi. To, Allah ya sauke. Ai sabi. Ya kamata ni ma in zo in yi sallolin nan wallahi. Dan ana bi na sallolin nan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hello, Hanan. Ya garin ne abubuwa. Kwana biyu. Allah ya na wuce ta gurin ofis ɗinku na so leƙo amma abin bai yi ba. Da yake mun kai. Dala ɗan tsaya. Ɗan murga mun da wannan, sorry. Na gode. Yawwa na ce ba. Mun kai wani friend ina asibiti ne.
Baba jiya ban samu na yi bacci ba wallahi. Ina ta jin wasu loud screams haka abin yana ta damu na wallahi. Ha, to dama ta yaya ba za ka ji loud screams ba? Bayan ba za ka yi addu'a ba, ka fi son kawai wayanka na hannunka kawai bacci ya kwashe ka. Ai wallahi ba kai kaɗai ba, ni ma mafarke nake ta yi wallahi ban yi baccin nan ba. Ai ko ni ban ji komai ba kwata-kwata. Kalla ku sauri ku zo mu fita ba kan milati. Kusan za mu biya shago aski. Feezy, ɗazu ba mami ta kira ni fa, ta ce tana ta kiran wayanka baya shiga, ta ma tambaye ni a jikinka yake. Amma me yasa ba gaya mata lafiya na kalau ba? Kai? Ka ga reaction din shi ko lokacin da ya kira ta? If it was like kawai na kwanta bacci ne na tashi na gani kawai. Kai dai kawai idan ta kira ka, ka ce mata jikinka da sauki kawai shikenan. Shikenan? To na ji yayi. Jibe wallahi wani lokaci wannan kanin naka bashi da kirki wallahi. Eh. To baba na gode fa. Sai an jima. Wai Alhaji bai zo ba har yanzu? Ya kamata a ce ya zo fa. Alhaji bai zo ba, dan da ya zo da za ga ya ƙara sunan. Speak of the devil and the devil appears. Assalamu alaikum. Ko kuma kawai jiya kun ware ba sallama ba komai. Wallahi wani emergency ne ta so ce sa ba mu neme ka ba Alhaji. To kuma dai me ai ya kamata ku liƙo a gaisa mutino ne an gaisa kun ware. To idan emergency ya kunshi lafiya ne ba. Kai? Wai bai lafiya? Feezy a jiki? Da sauki wallahi, na ji sauki yayi. To Allah ya ƙara sauki. Amin. Sorry. Ni burin shige cikin office akwai wasu ayyuka da zan ƙarasa zuwa lita. To shi kenan, je ka gani. Emdee. Boss. Lafiya kalau boss. What can we offer? Wallahi boss, na shigo yin photo shoot ne. Akwai wani album da nake son in drop in, ina buƙatar hotuna na artwork. Ka san yadda muke yi boss. So shine na zo ji yanda ake ciki yanzu. That's really nice. Okay, ga package this now. You can choose what you want. Okay. Ina ganin 30 minutes nan boss yayi. Okay, 30 minutes. Ina ganin Alright, to ba matsala. And ga account details no? Okay, making transfer. right away boss. Let me get the invoice. Ya shiga. Okay, can I make transfer? Yes. Okay, let me confirm. Okay, and zan baka invoice in nan. Okay. Sai ka je next room kai meeting photographer dan kai meeting din shi already. He knows what to do. Ba matsala boss. Na gode boss. Thank you very much. Na gode sosai. Thank you very much. Shine na gaya maka yazo gudun manaja za a nuna hotuna ai. Dama shi ne za mu hotuna? Shine. Gaskiya ne. Mosquito! Akwai a fara kawai. A yau dole mu rake wa. Yes, zan fara ne da acapella.
musical legend, Hausa version of Fela. Got chicks who not faman bina, kamanjila, because the boys fly, balbela. Yeah, and my team is full of big boys. Nafada, Sunji, yes, I got a big voice. The star, I'm who they looking up to. If you ain't from up here, then you never know what we up to. Yawwa, hada wannan. Okay, wannan yayi. Shine last one da zaka dauka. Okay, to bari in hada su da. Yes. Okay. Yawa. Ka san da za yi? Kawai ka hada mun komai da komai ka turo mun ta email. Okay, to MSK dan samun nan banka mana. Ba matsala yayi. Ba normal level ai. Thank you very much. Za ga wata nan. Nagode. Kai fa za mu rage ma hanya ko? To in ba ku rage ma hanya ba ya zan yi. Kai je kan fa? Wallahi yana ciki. In sauri ka dauko dala, ka san babu lokaci. Alhaji kai da zamu dropping kuma me za ka yi a gaba? Shi da baya kawai ka zauna ciyama. Ka ce in zana a honors corner kenan. Hello? Yayi? Wallahi yanzu nake tashi. Za mu zo muna zuwa. To shi kenan ga mana. Kebzee, baka ji wani dariya ba? Dariya? Jiya ni ma da na kwanta bacci ina ta jin wani dariya, ji dauka na mafarki ne. Wallahi dariyan shi ya tashi ni daga bacci kuma kawai na sha mafarki ne ni ma sai na fara jin shi. Ko dai wani ne to a wani waje ne. To maybe dai wani ne. To. Alhaji fa ya kira ni wai suna jiran mu daga office. Okay. Geeboy ma ya je yi mata yan motan cin faci. Bari in duba ko ya dawo. Yanzu ka shiga dai kai wanka. To. Sai mu yi sauri mu tafi. Ka dawo kenan. Wallahi na dawo. Wallahi su Alhaji sun kira Abdulhafiz ma suna jira mu office. Ai yanzu nan na riga na gama. Amma kai baka jin wani dariya ka da dare. Banji. Irin ka ji kaman wani yana dariya haka cikin dare. Ku kun cika imaginations wallahi. Na ce ma banji. Abubuwa ta wani wannan.
Kai gayan nan fa ni ban san inda ya samu alhatin miliyan 8 ya screenshot yana posting wai sun ce bai da kuɗi. Wallahi ba wani kawai neman publicity ne. Bar mutumin nan kawai. Allah ku bankin mota in je in ci abinci. Kun san ba wai na karya bane. Gashi. Da Allah idan kun shiga ku mun cover up kawai. Kai sauri fa. Yayi. Ni sauri ba sai dai kun ganni ba. Ha? Ashe ana ta renovation. Ha ba, no wanda ake ta neman mu. Oga ya aiki. Sannun ku fa. Gaskiya ne, wow. Wonderful. Ina ganin kai ma ya kamata ka fara jin abubuwan da muke ji a gidan nan. Wannan wani irin mugun fata ne? Ta yaya zaka ce in fara jin irin wayannan? Ba ina ga wannan shi kadai ne hanyar da zaka yadda. Sai mun yi da kai tuntuni muna ta jin abubuwa amma ka ki yadda. Ye? Kai. Idan yanzu I don't know what to do. Amma dai ya kamata a samu solution gaskiya. Ni ina ga daga gidan nan ne matsala. Kawai ina ga za mu je mu samu landlord ya mana refundin sauran kuɗin mu samu wani guri mu koma. Kai kana ganin wannan landlord din ne zai marmar da kuɗi? Da ya ma muka samu gidan. How are you even sure ma problem din daga gidan ne? To ya zami? Ina ga kai zaka yi baba magana ne ni ma in baba magana a dai samu a san yadda za a yi mu bar wannan gidan. Gaskiya barin gidan nan ba shine solution ba. Mu dai nemi wani option din da for now gaskiya. To shikenan. Bari mu gani dai. A san yadda za a yi. Asrafa. Asiya, ane. Kai wa lazy wallahi. Wai inna mutuna wadiran nan tun boye baka gama gyara sa boye. Kai kare na mu ba. Ban gama ba. Ka san kana da pictures ina za gyara mu. Haka. Wai baka iya bane kai dai kai editing kawai. To ka ta kake mun ba ina dan kama maka wasu abubuwa ba kana dan dannewa. Dan Pepsi da kake kawowa shi ne. Pika kudi da go. Ba komai. Da in goge nan gurin da Allah. Za ka nuna min aiki na kenan. To yaushe ka fara aikin? Gaskiya ne. Za dai ka ga hotunan ka. To amma ba da kyau ba ai ga san yanda ai wannan go. Kana wasa kenan. Dai kai bayya da an fika kudi so dole ka wannan ka gane. Alhaji kana gwada ne fa. To shikenan. Dala dan bude mana gate. Dalla kuma zo min da jakana ga agogona nan. Shigo. Kai? Waye nan?
menene wani mai bakin kaya kuma gani a nan ban gane ba bayan zama ka shigo ba kowa wajen wani irin ba kowa wani kuma mai bakin kaya da gani an ɗauke wuta ne? Ba gane an ɗauke wuta ba ga wuta ne muna gani? Na gani yanzu. Ka gane ni ina ganin kamar har da stress ba. Ka je ka samu guri ka kwanta ka dan huta. Maybe ka ji wannan. Na sha da na yi. Kuriya sai. Wallahi ga shan a cikin daki. Wai. Bakin kaya. Bari dai in je in dubo wannan abin gani. Me haka? Ba ka ganin na bige da gado ne wai? Wallahi ka bani tsoro. Wallahi ku ka gane ne stress yana damun ku. Kawai ku je ku samu wuri ku kwanta ku bacci ku huta kawai. Ku je ku samu wuri ku kwanta. Kai, kamar na manta da wayana wallahi, dan baki da Allah an dauka. Kai sauri fa master. Okay to insha Allah.
bai ka gani wani ba a ciki yana nan yana gitawa. kai yanzu baka san me ka gani ba ina wayan Tana nan kan kujera. kai ka ga abu baka san me ka gani ba Guy, how far? Alhaji Haufa. Ana ta fafatawa kenan. Nice sound, my boy. Ya salam. Haufa Fine. dan koma can da Allah Kai. Ka kuma zo kenan ake dama. mu ga aikin da kake ta wani surutu akai Ina ai ba karamin aiki bane. Duk office din nan ba wanda ya taba aiki. ai kamar shiru da Allah To. Ka ganin gurin? Na ji jiki. kai Na ga mai. ba a taba yin shirmamman aiki a office nan irin wannan ba a taba yin wannan shirme ne irin totally din nan oh my god Complain wallahi. ka duba abu yana ta shaking sai ka ce akwai complain da Allah. Haba. ka san Allah me sake zu kalla Haba. Shi ya san aiki a yama fi ka sanin aiki. Bari ya gani. Gaskiya aikin nan bai ba. Ta. kai kar ka bar manaja da CEO su ga wannan aikin wallahi aikin nan bai ba Yan dade ba su. me ya faru amma wai Yunwa muke ji fa a get out za a gaya mana yunwa sai mu sati ɗaya ruwa kawai muke sha da wasu chops Kuka ka za ku iya wahala ne zan iya wahala ne. zan barar da kai ba Ta kama. Sai ka ce kai wani koya mun aiki ma zaka ta wani ina cewa wani aiki. wannan aikin zai iya zama sanadiyan koran ka ofisin nan Dama kana so a kore ni ai sai ka je ga mai yana cikin office. ba maganar da baka bari za ka gani dan sai ka sake aikin nan dole sai ka sake to yanzu zaka raka ni mu je mu sake ne saboda mu standard din mu ya riga ya sama ba za ka zo ka sako mana da standard ba saboda za ka raka ni mu je tare muka je bin da ya dame ni ko kudin mota ma ba za a bayar ba ina na cire ne abin nan amma kuma yanzu ma trekking za ka yi ina ga ai ko mota kane sana'a da ka baki wallahi trekking za ka yi ba za ka ba mutan ka ba to to na dai ji kawai shikenan hello ya ne baba
Abdul! Daga yana kake ne wai? Me faru da shi? Wallahi kawai zuwa na yi na gan shi a haka, da Allah mai rashin mu kai shi hospital. Subhanallah. Ana ɗauke shi mu je.
wallahi an sallamo mu. Ga mu nan tare da shi ma. Okay to gashi. Amma me za ta ma magana? Hello mommy. Lafiya kalau wallahi, alhamdulillah. Yeah, I'm getting better. To ni ba na jin komai yanzu, alhamdulillah. Amin, amin. Amin. Na gode sosai. Yawa, na gode. Hello? To shi kenan a gaida mutanen gida. A gaida kowa. To sai an jima. Gode. Allah ya ba sa kwaran nan ba. Sai dai shinkafa. Su kullum ba wani abu ne wai. Wallahi to. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Manyan mutane ba. Mazza, how far? A zo a shigo da mu an kasa. A to ni da ban da lafiya. Ai kai ka san. Wallahi normal na riga na warware yanzu fa. Baba Allah ya kara sauki. Amma ka ji. To ya gaba daya a tamke yake. To ya makarantar ne. Allah ya normal. Tun last week so da dawo ma kawai dai abubuwa ne suka harkan family so su ka gadi ai. Kai anya kana ma karatu kuwa? Dole yi karatu ai. Ya ina su Feezy ne wai. Suna nan zuwa ai su ma ai suna zuwa. Na kai baki ne ai. To makaranta dole yi baki ai. Ya wannan fa naga sorry ba muna ta labari na wata yi introduce. Naga kuna ma kama. Wallahi brother na ne ai. Sunan shi Malam Auwal. Gaskiya ne. O Malam Auwal. Ya ka ce mishi suna na Malam Auwal haka kake ce mu? Sorry to Majidadi. A duk normal yayi. Naga amma yana rawa ai ko? Naga yana kira yan rawa. Shahararren dan gala ne wannan guy. Ya dade a system din. Gaskiya ne. Baba, ya labarin yarinyar nan ne wai? Wane daga ci? Aisha? Oh, wanne daga ciki kake tambaya na? A'a, Hauwa ne ba Aisha ba. Ka ba shi labarin abin da ka sa aka ma boyfriend din Aisha har ya biyo ka ya maka abin da ya maka ka shigo gida kana ta kuka. Kai Allah ma ka yi mutane su da Allah. Gaya mai kawai. Tsaya da Allah ku tsaya gaya mun me ya faru. Shi ya gaya maka da bakin shi ni a'a. Kace kana da karfin zuciya. Alaikum salam. A'a. Feezy, ya fa ne baba. Ya ne ya fa. Kwana da yawa. Mr. Kebzee man! Gaskiya ne. Ofa na. Wallahi sai ni. Na gari ne baba. Kai Mr. Kebzee, da rage ba ganka ba. Wallahi an kwana biyu. Ofa. Ade? Hello? Mommy. Ina na auren har yanzu gashi na bada kaɗin tuntuni ba a fito min da shi ba. Okay. Empty ke. Ya yi Feezy. Wallahi normal. Wai daga ina kuke ne? Wallahi daga office muke fa. Oh, okay. Gaskiya ne. Kai kaga Alhaji ya ja mana matsala ko? Alhaji bai taɓa tabbaci ne irin wannan kan. Me ya faru? Ina documentary din nan da ya ji na rafin nan. Wallahi sun yi blasting aikin an ce wai sai an sake aiki wai kuma mu za mu je ni. I knew it. Because mun yi maganar da shi a ina gaya mai ya zo yana mun rashin kunya. Ina gaji da irin wannan nonsense. Ka san mene ni abin da ma wai isap ake son aikin. Wai yanzu ma ya kamata a ce muna can mun fara. To me muke jira? Mu tafi mana. Mu tafi dai kai ɗaya kake gida. A kai, baba ina da ni za a ji ba zan zauna a wurin nan ba na gaji da wurin nan da ni za a ji. Kai to ya ka fito ne? Mu je? Mu je. Ba wani abu na shirya. To ni bari zo mu to kawai. Mu je kawai mu je. Ya Majidadi zaka je din ne? Hai a'a. Akwai inda zan je ne ka gane ina ga sai dai kawai mu waya an jima sai na zo na dauke ka.
Sai ka rawo su. Kai mara lafiya tashi mu je. Let's do this. Gaskiya ne Kebs. I told this guy fa ya natsi ya aiki nan da kyau saboda in bai ba zai dawo ya saki kuma ya je ya dawo na ce mai sai an saki yanzu gashi nan muna paying pricing. Muna paying pricing. Kai me za ka yi? Ban gane me zan yi ba gashi da ni za a je. Ba kai kana ba kai. Kai da kake nake. Ina hauka ne zan zauna dole zan zo a je yayi da ni. Allah ya yi. Kai fa kallo za ka yi aikin nan mu za mu komai aiki. Kana da baki. A'a wannan fiffike zan yi. Hai akwai aiki fa wajen nan fa. Kai ni rabin nan lemu. Wai kai dama me zai ma? Kai da ka taso daga rashin lafiya kai kana da zabe? Zuwa aiki. Kana nan ba wani cikakken karfi ba sai zo kana fada. Dan ban taka ma hannu ba. Ka wani ajiye mu sai ka ce sabon tsiro. Ka gane ne abin da za a yi. Ina ga zan hau kwale-kwalen nan sai mu tsallaka nan. Zan yi covering can side din. Kai sai kai covering nan kawai. To shikenan ba wani abu. Kai muna tare da kai. Kawo bari rike ma. Kai rike mana kai ma. Rike. Okay. To oga mu je ko? Aish. Kebzee ina tare da kai wannan aikin nan. Ba ku. Dan ga yanda kuke abubuwan nan. Aka koyi abubuwa da dama kan. Gaskiya ya kamata. Kai baba bari in je kama ruwa. Kai duk ruwan da yake nan wani ruwa kuma zaka je kama. Kai. Dan jima ba. Kai zo mana. Garangare. Kai. Ina ganin na samu enough shot nan mu je ta kan tudun can. To shikenan. Ko su kare. Gida, wurin je dawo ina zuwa. Zan hau can sama ne. Ish.
gaske ne. Wallahi na ga mai bagagen kayan nan. Feezy. Feezy. Kebzee. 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 بكلمة الله التامة. Majidadi. Wai dama tun ɗazubin mu kake? Ai tun da na baro gidan nan na bayan ku. Amma me yasa? Ranar na je an so mamamin kuɗin adashi. Sai na ga wannan wanda ya shaƙe kaɗin nan ya shaƙe wani sai mu har sai da ya faɗi ya mutu. Kebzee? Ko Kebzee sunan shi to shi. Amma me yasa Kebzee ya shaƙe ni? Ai ni kawai I'm thinking Kebzee nan he's just a serial killer ne. Ki baka ga abin da na gani ba? Wani bakin abu na ga ya fito daga bakin shi fa. Na gani ni ma, amma it's not an excuse ya shaƙe ka. Yanzu ya zai mu bar wajen nan. Wayoyin mu duka sun mutu. Ba mu san inda sauran gayan suke ba. Kuma ba mu san inda mu kanmu muke ba yanzu haka a cikin dajin nan. Waye nan?
Kebzee? Emdee? Tsaya a wajen. Ku dakata ku je Emdee. Ba abin da kuke tunani bane. Ya za ka ce ba abin da ka shiru mana Emdee, ka shiru umma bayani. Akwai wani bakin abu wanda tiran da muka haɗu da shi da ni da Feezy abin nan ya process dina yake sa nake abubuwan da ba ni nake yin su ba. Ba cikin hayyaci na nake ba. Shaƙe wanda aka maɗa zuba ni na shaƙe ka ba. Bayan da zan yi ne Emdee. Haba mana Emdee. Haba. Haka ne. Zan iya yarda da maganarka. Saboda ɗazu na ga wani bakin abu ya fito daga bakinka. Kuma na san daidai yadda muke da kai Kebzee ba za ka shaƙe ni ba. Yanzu dai ba mu ga ta zama ba. What is the way out? Ya za mu bar dajin nan yanzu? Ni kaina an banda Allah ya sa kun yi dabara kun kunna wutar nan ba zan san kuna nan ba. Ina sauran suke? Wa ina ma Jibo da Feezy? Mu kan mu maganan da muke ta yi da zuke nan. Waye nan? Geeboy, kai? Wai da makana nan kai ma? Baba an samu matsala, abubuwa sun faru a wurin nan. Kebzee, wai dama da gaske ne abun nan? Kai tun lokacin da muke faɗa ma dama baka yadda ba. Ga irin ta nan ai yanzu. Yanzu nan bayanin da na ga musu kenan a nan gurin. A ina ma muka faka mota ne? Ina muke, ina ne nan gurin? Waye san ina ne nan din? Ba wanda ya sani. Amma kai Kebzee, tun daga wayanka a kunnen me zai hana ka kira mana Feezy a waya? Da akwai network ai da tun ɗazu na kira shi. Ba network gaba ɗaya dajin nan ba network ba abin da yake. A sai yanzu mu je mu nemi Feezy. To yanzu da tsayuwan da muke anan mu je neman shi mana. Yanka nan kai mu je. To mu je. Dear customer, the number you have dialed is currently switched. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damn. Wallahi ga haske. Geeboy! Kebzee! Ba time. Mu je gida a yi bayani, abubuwa sun faru. Ya Allah ya ina ne. Anyway, kawai da yi bus na. Za ka iya fitowa yanzu. Yanzu ina so ka fara kashe mun su ne ɗaya bayan ɗaya. Ba su ukun ba, duka su biyar ɗin nake so ka kashe mu. An gama.